Barka da zuwa Taɓarya TV domin samun sababbin shirye-shirye. Ku danna subscribe kuma danna alaman karara. Mun gode mai Taɓarya TV. Kai ne ake ta neman ka, to koma me ba ruwanki. dan yau na ji mai gari ya ce duk inda ka je a kamo ka. To al'amarin ya kai makura ne. Me kai ake ta neman ka, Ke ne kawai ki shiru koma mene na ce ba ruwanki. Dama na jima da ganewa ƙauyen nan akwai 'yan uwa kam. Gulma suke zuwa sai su faɗa miki ke ko sai kina am. Har ma suke mai gari na nema na to zan baki amsan. In suka zo ki ce ba na nan na tafi birni ziyara. A'a haka kawai. wai me kayo mai gida zan so ka faɗa mini dan na gane. Al'amarin na daban mamaki wai tukunya ta kone. Ka kasa zauna ka kasa tsaye shin me kake dan nufi ne? Ƙarya ba babu kyau in suka zo zance kananan abuka. Kin san babu wannan aiki fa a ƙauyen nan sai in damuna ne. Na gan ki ga ciki ban da kuɗi kuma ba abinci ki gane. Rannan da daddare na je ni na haura katanga ta mai gari ne. Shine abincin da na kawo a gida ɗazun ka girka. Assalamu alaikum mutan gidan nan ko dai ba su nan ne. Amin wa alaikum assalam wani ne zan so na gane. In aike ne muka zo mijinki an ce mu taho da shi ne. Ni ma neman sa nake karan nan ban yi ido da shi ba. In kun gan shi da Allah ku ce ina neman shi a nan gida saboda ba na da lafiya. To wai shin wadawa suka zo nema na zo faɗa mun in san su. Kin san aboki na Abba Ofera na fasa mai asusu. Kin san kuɗi na aure ke tarawa ni ko na kwashe su. Tabbas akwai gwarama in muka haɗe da shi babu kyawu. Mai gida na ce dakata ka jiga wata mafita ta guda ne. Dama akwai wasu 'yan canji gona domin kai ka gane. To gashi kan rike su maza ɗauki jakar ka bar gari ne. Samun yi gwamman in talaba ka dawo